Maryam, say hi. Say hi. Maryam, say hi. Maryam, say hi. Say hi. Salamu alaikum. Gaskiya da zan yi haƙuri wannan bidiyon da yake shigo amma na ga ba zan iya haƙuri wallahi akan wannan abin da ake Maryam Yahaya. Gaba ɗaya bana jin daɗi. It's not mun dai gane abin da kuke bai kamata ba. Saboda gaskiya it's not ku ci gaba da faɗa kawai. Maryam Yahaya ki ringa kawance da mutane masu ilimi. Yan Gabon din nan, Rahama Sadau din nan, dinga ce musu anti. Ki dan nemi dan teach WhatsApp ɗinki Maryam Yahaya. Idan an gama shooting, ku dan ware gefe. Dan kom din nan ne, dan go din nan ne su rika koya miki. Maryam Yahaya kina zubda mu mutunci. Kina ci mana mutunci, kina ci mana zarafi. Kada a kai fa da su a sake su Wizkid su wannan dinnan suna ganin bidiyon ki akwai da wai yanzu a society din mu idan mutum baya jin turanci shikenan ya shiga uku ba ma kama a ce budurwa ce ba ta jin turanci sai ka ji ana wallahi she cannot speak English and so fucking what just because she cannot speak English me za a baka a turanci in kai turancin nan fa ba karatun alkur'ani bane da in mutum yayi ba daidai ba dole sai ya gyara turancin nan ba hadisi bane to me ne a cikin mutum bai iya turanci ba an so what sai mai a turancin nan fa language ne kamar yadda muke Hausa fa haka ne fa just for you to communicate to understand each other so what's the big deal dan mutum wai baya jin turanci sai aka yi yaya amma yanzu wai mutum baya jin turanci ya shiga uku ya lalace kamar yayi zinubi ko in mutum da ya je lahira a cikin kabari ba za a tambaye ka turanci ba da larabci za mutum zai yi bayani duk wannan turancin anan za a bar shi to ni ban ga wani abu ba yanzu an zo an samu Maryam Yahaya a gaba saboda kawai ta ce sai hai to me ne a cikin ta ce sai hai kila ita haka ta ci ta faɗa Allah ya kyauta Allah ya sa mu dace